Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon wadda za mu gano yadda ake kula da lafiya wajen cin abinci. A duk shekara munanan abinci na haifar da mace-mace fiye da shan taba a duniya. Ba ma ci da kyau kuma hakan na da illa ga lafiyarmu. Ko da mun san cewa Allah ne ke yanke hukuncin a rayu ko a mutu, kuma kiyayewa baya da wani amfani a gaban kadara. Hakan baya ba mu damar kaskantar da lafiyarmu ta hanyar cin komai da komai. A wannan bidiyon za mu gano yadda ake kula da lafiya wajen cin abinci, amma kafin nan ku tabbatar da kun yi subscribe in tashar. Dalilin da yasa mutane ba sa cin abinci mai kyau shine rashin sanin muhimmancin abincin da ya kamata su ci ga lafiyarsu, sai su kare ta hanyar cin abinci marar kyau da kuma kowane kalar abinci ya tare a gabansu. Matsalar ita ce dalilin cin abinci marar kyau ne muke kamuwa da ɗaukar haɗarin samun kitsen jiki, kuma sai ya sa muna kasala da ragwanci. Ku dinga jin ba ma son yin komai, kwanciya kawai ke ba mu sha'awa. Mafi munin zai samu fama da rashin lafiya mai tsanani. Abin da ya dace shine cin abinci mai kyau, kuma annabinmu ya yi shi sosai. Yana cin abincin da yake bukata, kuma yana gujewa abubuwan da suke da haɗari ga lafiyarsa. Dole ne mu dinga bin halayensa kamar yadda Allah ya gaya mana. Hakika kuna da ma'aikin Allah, kyakkyawan abin koyi ga duk mai fatan rahamar Allah da ranar ƙarshe, kuma ya ambaci Allah akai-akai. A yau fiye da kowane lokaci, duniya ta gane yadda lafiya ta kasance jari mai daraja, amma tsarin rayuwar zamanin nan babban bala'i ne ga jikinmu. Shan barasa da taba yana yawaita kowane lokaci ba tare da kawo ƙarshen shi ba, duk da irin ƙoƙarin da gwamnati take yi. Yawancin abincin da muke ci yana kasancewa mai kitse, suga da gishiri, ga rashin sinadaran gina jiki ba tare da la'akari da ka'idarsu ba. Hakan ya zama ruwan dare a ko'ina. Cin abinci marar kyau, miyagun ƙwayoyi, shaye-shaye, rashin motsa jiki ne ke haifar da cututtuka da dama. Don ci gaba, dole ne ku kula da lafiyarku. A kowace rana ku ci lafiyayyen abinci na gida a cikin adadi ƙa'idadde. Ku daina shan taba da sauransu, hakan yana da tsada kuma baya kawo maku komai, ga barazana ga lafiyarku. Ku motsa jiki, hakan zai ba ku damar nisanta daga ƙananan cututtuka kuma manyan cututtuka irin su tension, ciwon suga, mummunar ƙiba da sauransu. Menene abinci mai kyau? A cewar Louis, abinci mai kyau yana da yawa a cikin fiber, 'ya'yan itatuwa, kayan lambu, kayan gona. Waɗannan nau'ikan abincin suna daidaitawa kuma suna ba da damar samuwar sinadaran da jikinmu ke bukata: protein, lipid, carbohydrate da fiber, da kuma irin su ma'adanai da vitamin. Gaba ɗaya abinci mai lafiya yana ɗauke da kitse ƙasa da kashi 30 cikin 100, sukari ƙasa da kashi 10 cikin 100, kuma zai fi dacewa da kashi 5 cikin 100, gishiri ƙasa da gram 5 kowace rana. Ƙarfin mutum wajen kula da cin abinci mai kyau ya danganta da niyyarsa, saboda yanayin abinci ya danganta ne da inda yake rayuwa kuma da sabo a lokacin ƙuruciya. Me yasa karin kumallo shine abinci mafi muhimmanci a rana? Dukanmu mun ji sau da yawa cewa karin kumallo shine abinci mafi muhimmanci a rana, amma kun san gaskiyar dalilin? Mun kwana cikin dare babu komai a cikinmu, don haka jikinmu na buƙatar kuzari, kuma don fara samar da dopamine da safe, don haka zai buƙaci mu samar masa da abubuwan da yake buƙata a adadi mai yawa da inganci. Wannan abincin farkon ne zai daidaita dukkan yini. Don haka idan ka ji an ce yawan shan siga na haifar da ciwon siga, to yawan shan shi da safe ne zai ƙara sa'ar kamuwa da ciwon cikin sauƙi. Mutanen da ba sa cin protein da safe, kuma waɗanda ke da alaƙa da hypoglycemia, na iya fuskantar raguwar kuzari da yawan mantuwa. Muhimmancin lokacin cin abinci. Hakika cin abinci a ƙa'idadden lokaci yana ba da gudunmuwa ga samun kyakkyawan narkewa. A cewar masanan kimiyya, cin abinci a kowace rana a lokaci guda zai inganta aikin hanta. Wannan muhimmin sashen jikin ne ke tsaftace jiki. Don haka yawan rashin saba lokacin cin abinci akai-akai, mafi kyawun hanta na yin aiki da kyau. Wani abin lura kuma, cin abinci a ƙa'idadden lokaci na iyakance haɗarin mummunar ƙiba. Don haka idan kun shirya kula da lafiya wajen cin abinci, ku tuna cewa ba kawai abin da ke cikin farantin ku kawai bane ke da muhimmanci, har ma da lokaci. Yana da muhimmanci a girmama tsakanin kowane abinci tazara na akalla sa'o'i 4 don hana jiki daga adana mai. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon,
Na gode, ku yi liking, ku tura ma 'yan uwa domin su amfana, musamman kar ku manta ku yi subscribe in tashar. Sai mun haɗu zuwa bidiyon mu ta gaba.